Kai da tsani kana following ɗina kuma baka lakin. Mai rarra ina following ɗin ku kuma ina lakin ɗin ku kuma ina subscribe ɗin ku kuma ina Wala na gane ku da ma mutane su ta gane ɗin haka kuke kawai kuna ta ganin bidiyon mutum kuna gani ne kuna following ɗina amma ba ku ya mai lakin. Wala sai na rinka bin ku da guda. Gobe in ka ga bidiyo na kakkai lakin. Wai, a ga haɗa da mahaukacin ɗa. Oh my God. Ka san baɗo mana da like haka ka sa na farin ciki sosai. Sa'annan ka san baɗo mana da sharfa. Kuma ai shi yare. Muna godiya sosai. Sun ƙayyade kokore